san a yau ne katare labarin Rayyana sun karɓe ni. Tana ta faɗan gaskiya tana nuni, asalin tarihin gidansu ta bani. Sai na ji sigar jiki tana ta yin launi, an bayar da ita auren dole za a yi wa 'yar gidan manya. Sai mu fita ku taya ni dan na san hanya, idan Rabbi ya so gare ni zai sauya ga wadda tafi ki tsare na tarbiyya. Mi zama lau da ita na ce na jiki je ki bi su Rayyana, mahaifa su ne suna ta amfana. Na yafe miki so na gai bikin nuna, ki je ki wa miji a can gidan sunna. Shagwaba ce da ita da jin dukkan zantuka na gigita, switch up na kashe wayar ina mita. Mata masu irin halin ta ba tsafta, su gyara don rayuwa ta inganta. Yaudara ce da ita bayan na dawo gida na neme ta, rejectin na waya ina kirawo ta. Zuciya na ta naɗe na ɗin na ƙyale ta, tunda ta bayyana gaskiya a zancenta. Haƙura na da ita na tira Rayyana babu sauransa, watanni tara zuciya tana susa. Zancen zuci nake da na buna kwafsa, lambar Rayyana na rasa ta dai nesa. Na duba babu wata, dalilin so na zamo maraya ne. Na rasa daɗi ta sinar sana gane, yardar so na rashin sani asara ne. Na ɗau da rasitin da na ji na gane, ni ban kwana da ita ranar Asabar wadda ba na mantawa. Ina zaune cikin abokanai nawa, text message ya shigo a cikin wayatawa. Wasiƙar Rayyana nai karantawa, yanzu zan ba ku ita. Wasiƙar Rayyana ta taɓa raina, a ciki ta faɗa mun an fasa aurenta. Yanzu ni ne madadi a duk hasashenta, ta faɗa min ta bar gida da danginta. Tunda ni ne mafita ta kawo kuka gare ni ban yarje, ta buƙaci tana son ta ganni na turje. Tsoron lamarin shi yasa na ɗan doje, kar na je ta saka zuciya ta kukuje. An kara nai da ita cikin bacci na ji an taɓan kaina, mafarkin Rayyana ya taɓa raina, wanda ban san a ina zan samu Rayyana. Shawarar ku nake so ku dai masoyana, mafarki nai da ita.